la la. Dawo. Allah ya kawo min kai arha. Arha ba wahala ba komi. Bani. Me kenan? Bani. Kana in baka me kake magana? Kudin da na ara maka tun cikin azumi kace ga sallah za a abun nan sai abun nan bani. Oh ni na manta ai. Ta ni na manta kuta na shi abu ma da maganar da muka yi da kai. Yaro kenan. Ka san dalili? Me dalili? Dalili saboda ka san dama yarjejeniya muka yi da kai. Ko ba haka bane? Cewa idan na kawo ni ma na dan diba ko ba haka ba sai in kira ka kai ma ka diba to ni ka gani ni ko ganin ta ma bai yi da sallan ba. Ko ganin ta ma bai yi. Ka diba sai ka dibe ni. To ban maganta ba balle haka kira ka. Ka sheki ayaka ni mai kudi in ci buro ba na ko. To ni ban ganta ba. Malam ba ni kudi na. Ko ka ganta yau sai ka bani kudi na. To ni ban da kudi gaskiya. Allah sai ka bani kudi. Allah ban da kudi. Wallahi ni ban da kudin da zan baka. Wallahi sai dai amma. Wallahi sai dai amma. Me ka taka? Me walu? Allah ko? Kai haba. Bawon Allah ana mai kudi cikin azumi. Sakaci me ka taka? Azumi bai da kwari. Sakaci zaka abun nan zaka mai azumi 60 wa ai da ka kyale shi in kwallon da ya ci mini zai diba mashi kuɗi sai ya diba me ke waruwa ya me ke waruwa Allah koko bon Allah ga yazo same ni zaune to yace me katanga nace na'am yace kuɗi yake so na ara mai to zai abun ga sallah ko abun yace a'a yace akwai wata ce wannan sallah a'a yace akwai wata ciwa to zai hada kida in Allah ya yi nasara ni ma zan dan amfana ciki. Tau. Na ce da me kasuwanci. Sauraron ni mana alafan ko yace akwai wata da yake ta hako. Tau. To shine sai Allah sa ta zo ta same shi ya hada mata kayan sallah ranar sallah za a girgije. Okay. Ka amana. Kuma shi da ko sisi. In ya ɗibi gara. Yawwa. No. Kai an yi haka. Dan in ya abun nan ni ma sai abun. Allah ka ji tsoro na ko ka ji tsoron shi. An yi haka. Gaskiya baba alakon an yi. Yawwa to ko ba gaskiya ba. To me ya faru? Yawwa yarjejeniya muka yi da shi lokacin da ya bani kuɗi. Muka yarjejeniya idan na ɗebo kayan nan na zo da ita in na zo nima na ɗibi nawa. Kana ji ko? In na ɗibi nawa shi ma sai in kira shi ya zo ya ɗiba to ko ganin ta ma ban yi ba. To zan yi hasara biyu ne? Ina lagon kai za ka kai wanga wani rikici wa ba ko ne a daga mu kan ku bari wa aji wallahi sai dai aji mu ban abun gaba sai ba ni bisiri in ba ka bandawa ya riga ya abun gaba ni bai bari na abun gaba ha dole ya kamata ni ma sai abun gaba na dunda ga yadda aka aje to ya ce bai ga yari gaban mai katanga kai ka shaida a to Allah kun kudi na sai an bani ba hakuri mai katanga na'am ina mai tabbata maka kakka bari maganar gawa a jitawa saboda kaga kana da mata ha uku maganar ga in ka barewa mutane makota suka ji wallahi girmanka da mutuncinka zai zube haka yake tabbas saka shi baka sake shi wallahi zai hada wallahi sai ma yi naji sai in tada ma jama'a amma ta bashi za a samu kuɗin ka yaye wayannan kuɗin da Allah gaba na nan ba za ka ba abin ne? Amma ko yanga yaron banza ne. Ba haka ba ne sa'a ce. To yau don sa'a ta kuce. Yanzu to shi kuɗin masu yawa ne wa? Masu yawa. Wallahi. No. Akwai wasu ne a ƙarar. Ka ji ma ce. Akwai wata. Kulla ta da alafan ba. Haka da kai dai. Wallahi da kai dai. Kulla ta da alafan. Da kai dai zo.